musaddiki sha ambato da baiti sirri na kaliki masanin abin da ke boye ka bani taraki da su boye banda masana ba su san isar shi ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Adadi yawan salatoci ya yi lana ka dada ka yi wa bangon da shi na jingina khairul wujudi sirrin so ne ga masana a ciki ka sanya laye duka bayyana a sahabu ma a aikin ba za na bar su ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Maula ya ne buradi kudubi a burga sirri na zahiriya daga kai yake jiga ya shekti tani sirri wake batun haka ruhi da rayuwa ta shehi ka dandaga in kai cikar mukamin da ba za a gani ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Barhama ne muradi a shiru da furti shine cikar kamala da na samu tabbaci gausul wara muradin muka kora firgici ya sahibul hakika cika sa na kai gaci barhama da hakikar ka ba za a santa ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Ya umma ya zima kimin ta kumashi komai nake bukata momi ki bani shi dan sayyidi Husaini ke min murmushi ni dai kawai ku bar ni da so in mace da shi ba ku san abin da nake ji kan batul ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Dakkan jiki da ruhi ludubi da madadi taraki da kashe fisa in bar taradadi maula ya ne muradin ma'azal da abadi ya shek wasu ruhi muka maka tanadi baban batula kai min fatahi na ji gaba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Ya sayyidul wujudi kamin tallafin ka ne ya fatil butuhi kamin agajin ka ne ya nuri kal hakiki kamin taimakon ka ne ya sayyidul wara raina ya dimauta ne ni banda nasuwa in ba kai ka zo ka ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Sha ambato da baiti magunar tafakuri kai ne matattarar so na daban mu bashari mai tabbacin mukami sarki a badari Allah da kansa shine ke maka shi'iri domin mu gane cewa kai ne akan gaba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Ba mai sanin da zai san kan zulmudar sami sirrin da ya gabata sani ko na kalami baiti na sada kaunar ka ya zama lazimi kololuwar hakika sunan kamalami ka tattare mukamin da ba za a san shi ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba. Ya sayyidul wujud komai arzikin ka ne kai ne cikar mukami bango kauni ne wasa ya san isar sa amsar ku babu ne shine a zahiri na shine a bayyane kai ne a zahirin mu ban manta gaibu ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karrabi shi'irina ba dan halmu ba.
na so ya sa ta sadike zubar gumi ban san abin da zan ce ba cikin mukarami ya zarta bincike ko nazari na malami ya sayyidul wujudi ba a san isar ka ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Mutuwa ta ruhi ke sa na firgice na san kamar maraya duk na rikirkice kullum ina tunani barci ya kaurace a cikin duhun dare ruhi ke ta bincike ko za na samu baiti na yabo ga shugaba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Kamala na daban abin yabo wayayi kamar ka girma ne a abin yabo ya sai dilwara kai ne ke rabar rabo kai zuciya ta gane ya shugaban rabo ruhi na baka fansa ba dan hasan ba. A duba lamarina ya sai dilwara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Ya bai cikar mukamin da ilahu ke faɗi kowa ya samu sirri daga kai ya tankaɗe roƙo nake ka sa gun hidima mu da daɗe komai ya ba mu shi sa makiya su tarkaɗe kowa ya zo gare ka ba za ka bar shi ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Ya samuwar halitta sarki mu batali kai ne cikon halitta sunan ka a gini sirki wurin aliyu ƙarshe a hankali kun san gini na kasai ta sai da tubali sirrin abin yabo na ba za a san shi ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Bakumin nuzuri zafin wutar mahabba shi ke ta tiriri ranar ku da cikin yin baiti ga bashari amma da duk hakan makiya ke ta takuri wai ba su so mu yo baitocin abun yaba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Ka aminta zuciya sannan ka sa a aiki na kar na shawuya kana cikin aƙida ta kar na waiwaya a fagen yabo kaban alfarma na rataya dan zuciya da ruhi ba su san wani ka ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Ranar da zana koma ya shugaba ka so ka yi min cikar liyafa sauki kawai ya zo kana idan na ce tan ayi min iso na zo na san capacity sai a cikin ka ya basu domin a duk halitta ba za su san ka ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Shugaba kamin alfarma na gaida kai birnin Madina da buri na zo ga kai in samu tabbaci komai na ya zo kai ya shugaban halitta sirrin kaza na kai kowa kawai ya gane ba su san yi sarka ba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba. Ya shugaba anan zan huta kasan da ni komai nake bukata kai min lamani mai san ka ne a kullum na nemi izini maula ya shawai su shine zo da ni sunansa al-sadiq mai shi'iri na shugaba. A duba lamarina ya sayyidul wara ka karbi shi'irina ba dan halinmu ba.
shi'iri